sayyada na amarya kul ali na gaida ke Zahra ba Qurayshiya ya sayyada na amarya kul ali na gaida ke Zahra ba Qurayshiya ya sayyada na amarya kul ali na gaida ke Zahra ba Qurayshiya ban san lokacin da kai na balla kadiri har ka rubuta kaddara ta Allah wutiri ka zani sahun masoya annabi tsira zahiri wanda suna sai zai sani kuka ko in yi dariya ya sayyada na amarya kul ali na gaida ke Zahra ba Qurayshiya ka ƙara salatuka ga annabi wanda na so na ga tsiran talakai na Allah mai kyawun shiga mai wala tsofa ne mai falata musaba da shiga neman izini na zo don wake sharifiya ya sayyada na amarya kul ali na gaida ke Zahra ba Qurayshiya a sami na ali da safai ba zan basu ba sun ɗaukaka la ilaha illallah sun so shugaba a sami da auliya da sharifai ban ware su ba jani da tiyali da barama gautul auliya ya sayyada na amarya kul ali na gaida ke Zahra ba Qurayshiya dole na gaida mai ababai na annabi jarimi da malam al-Husainu masoyin annabi harimi kai mini tallafi yau zan yi yaban sha ilimi babar Hassan da Husainu Karima Sidiya ya sayyada na amarya kul ali na gaida ke Zahra ba Qurayshiya assalamu alayki ya sadiqa sadiqu Fatima assalamu alayki ya mu'mina mu'mina alima yan mahulanki ne a gabanki suke miki sallama taimaka ki min iso ganinki nake so rajiya ya sayyada na amarya kul ali na gaida ke Zahra ba Qurayshiya na dan waraka da alƙalami zan je birnin yabo yaban ba Qurayshiya annabi je ba kurar yabo kaunar Fatima na ran sai dai mai rabo ranci ya zama wajibi in ga annabi ba san zuciya ya sayyada na amarya kul ali na gaida ke Zahra ba Qurayshiya Allah ya tsabtace zuri'ar suka je ka tambaya a Qur'ani na ga aya ce ba wani tirjiya lihizi wa an kuma rijisa baki daya alhamdu ala zalika matsayin su sharifiya ya sayyada na amarya kul ali na gaida ke Zahra ba Qurayshiya to ai duniyar an yi ta saboda isar su ne ita ma lacirar an yi ta saboda rasuli ne dukan motsin da ke motsawa na ji silar su ne duk mai ta da matsayin su zai shiga hawiya ya sayyada na amarya kul ali na gaida ke Zahra ba Qurayshiya ko Jibril ma da tsansi yake yin takama burin da yake a bar shi a mai musu shiduma aikin baban su ne samu har aka san shi ma duniyan Allah shira da san sake yin tutiya ya sayyada na amarya kul ali na gaida ke Zahra ba Qurayshiya bayan sanato da su faɗi matansa ake batu girma ko isa daga ɗan su Zahra ake batu bayan ambaton uban da abin yin ambatu haka banda abin roƙo bayan kusan da makiya ya sayyada na amarya kul
Fatima. Bana yin zato ko yin karin girman kuma. Girma ko ita rike batula sun wuce haka ma. Alfarmar kita ishi duk mene magin biya. Ya sayyada Nana Maryamul Ali, na gaida ke an zara Qurayshiya. Ɗaliban tarbiyyatul aulad ke da yawan kima, ya darki muke buga abu wata rana Fatima. Kirke mana annawan mai ta kai magaman Zahra. Warera a tarbiyya ta yamma nan muke Fatima. Ya sayyada Nana Maryamul Ali, na gaida ke an zara Qurayshiya. Mai rubutun baitukan Isa autan fada ne, ta garu na kaunar ma'aiki ta zama dole ne. Bai da mun fari bayan ku wannan haku ne, dan Allah ki taimaka masa ya ba Qurayshiya. Ya sayyada Nana Maryamul Ali, na gaida ke an zara Qurayshiya. Ummi Talatu da ni a karero baitukan, ƙaunar ki da sanki su ne suka sa har muka yau hakan. Komai ba da yi sai dan ke sanki ya sa hakan. Taimaka ki tallafi ki bani da sanki sharifiya. Ya sayyada Nana Maryamul Ali, na gaida ke an zara Qurayshiya. Ya sayyada Nana Maryamul Ali, na gaida ke an zara Qurayshiya. Ya sayyada Nana Maryamul Ali, na gaida ke an zara Qurayshiya. Ya sayyada Nana Maryamul Ali, na gaida ke an zara Qurayshiya.